Vladimir Poutine a entamé des négociations au Kremlin avec le président de la République du Mali, Assimi Goita, arrivé en Russie pour une visite officielle. L'ordre du jour comprend des discussions sur le développement de la coopération russo-malienne, notamment dans les domaines commercial, économique et d'investissement, ainsi que sur les questions d'actualité régionale et internationale. Une cérémonie d'échange de documents a été organisée lors de la visite officielle du président de la transition de la République du Mali, Assimi Goïta, en Fédération de Russie. Подписали соглашение об основах отношений между Российской Федерацией и Республикой Мали. Le ministre des Affaires étrangères de la Fédération de Russie, Sergei Lavrov, et le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale de la République du Mali, Abdoulaye Diop, ont signé l'accord sur les fondements des relations entre la Fédération de Russie et la République du Mali. Министр экономического развития Российской Федерации Максим Геннадьевич Решетников и министр экономики и финансов Республики Мали Алусени Сану подписали соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Республики Мали о создании межправительственной российско-малийской комиссии по торгово-экономическому и научно-техническому сотрудничеству. Le ministre du Développement économique de la Fédération de Russie, Maxime Reshetnikov, et le ministre de l'économie et des finances de la République du Mali, Alousseni Sanou, ont signé l'accord entre le gouvernement de la Fédération de Russie et le gouvernement de la République du Mali sur la création de la commission intergouvernementale russo-malienne sur la coopération commerciale, économique, scientifique et technique. Генеральный директор Государственной корпорации по атомной энергии «Росатом» Алексей Евгеньевич Лихачев и министр энергетики и водного хозяйства Республики Мали Бубакар Диане подписали соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Республики Мали о сотрудничестве в области использования атомной энергии в мирных целях. Le directeur général de la Société nationale de l'énergie nucléaire Rosatom, Alexei Likhatchov, et le ministre de l'énergie et de l'eau de la République du Mali, Boubacar Diané, ont signé l'accord entre le gouvernement de la Fédération de Russie et le gouvernement de la République du Mali sur la coopération en matière d'utilisation de l'énergie nucléaire à des fins pacifiques. Хочу поблагодарить господина президента и всю вашу команду, господин президент, за этот визит. Alaikum. Awilo ya shigo hannu. Awilo ka zagi Abdurrahman Tali kan cewa dan filin gennan yayi bata kaza yau dan filin gennan shi ya zama tauraruwa a Niger. Kuma dan filin gennan yayi mu Niger komi. Dan filin gennan ta sanadiyar shi duk wani dan Niger yake bugun gaba yace shi dan Niger ne a Niger. A da mi Niger ki tayi muku. Da akwai Niger akwai sunan amma mi tayi ma dan Niger. Duk ta sa kun bi kun wasi. Dan filin gennan shi ya hidda ku cikin duhu ya sa ku cikin haske. Yau dan filin gennan da kace dan filin gennan shi ne Abdurrahman Tali kuma dan filin gari kuma jilin Niger. Dan filin gennan a kullum ana samun addu'a ta al'ummar Niger sama da mutum miliyan nawa suna mai addu'a a kullum ba dare ba rana ba safi. Yau saboda dan filin gennan da kace ka zage shi ba a yi awa 5 na kware ba a wilo an kama ka shigo hannu. Awilo mu yanzu ba shi ba, Awilo mun kama uban da ya dare maka gindi ko a Niger ko a waje muna so mu gane shi. Awilo wanda ya maka tsaye muna so mu gane shi ne. Awilo an kama shi ɗan filin da kuma sun yi mai kashi. In ba ta yi ma daɗi ba, muna so mu ga wanda ya dare ma gindi ko a Niger duka wanda ya dare maka gindi ko a Niger ko a waje ko a Cote d'Ivoire ko a Burkina ko a Ghana ko a ina ne ko a France ko a Dubai ko a ina ne ko wane ne muna so mu gane shi. Uban wane ne ya ma tsaye mu kama shi ma shi mai espèce de Niger ta mu komi wai dan filin gennan to ake ce kiwo Niger a wuri da mulki yana da kuke tangar da mulki ba ku ne ke cin amanan mutane a korba espèce de kona riga shi na an kama ka zo kana wata kubo banza il faut très attention avec notre père notre président de la République du Niger notre père Abdurrahman Tali ne pas n'importe qui au Niger billahi lazi in zaka zagi irin wanda zaka zagi amma ka shirmen mutum ya kawo ga shugaban kasar mu fa ba a taba Abdurrahman Tali a sama da lafiya kowane ne mutum bar dibin wai kana kasar ketare ko a ina Allah sa kana bisa ka koyi in ka zagi Abdurrahman Tali sai ka gani billahi lazi ko babu mai izuwa bisa ne iske ka wallahi Allah sai ya nuna maka to an kama Awilo kuma an yi mai kashi kuma sannan mu message ya clear in ba ta maka dadi ba voilà mon visage voilà mon message est clair wanda ba ta yi ma dadi ba an kama Awilo ya shigo hannu in ba ta maka daɗi ba ka zo ka ɗarme ma Awilo gindi a Niger ba gani kai ɗin wane ne kaf
ban cire ma kowa wannan duk wanda ya ji kama awilo bai mai dadi ba to ka zo ka nuna mana kanka mu gane ka ka zo ka nuna mana kanka mu gane ka da yan filin kake zance ka tabo wa'anda zaka tabo billahi lasi ko très attention